Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shin yaro da aka haife shi ba ta hanyar aure ba zai gaji mahaifinsa? Allah ya saka da alkhairi. Kashe biyu ne. Mace wanda mallaka ne kuyanga ko kuwa mata aure tana karkashin aure aka yi zina da ita, to ko an tabbatar wannan cikin shi ya yi, dan ba za a bashi ba. Ba za a bashi ma ba. Ko mijin ya ce ba nasa ba ne, shi kuma ya fito ya buga kirji cewa nasa ne, ba za a bashi ba. Ku gane yaran. Mace ce tana aure ko ku yanga sadaka, shi wani ha kawai ya yi zina da ita, shi uban ya yi tsalle cewa ba nasa ba ne, shi kuma ya buga kirji cewa nasa ne, to ba za a bashi ba. sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alwalid firash wal akhir hajar. Duk macen da take karkashi aure ko sadaka ba dalilin da mutum zai je izina kamar yadda ake yin jahiliya. Manzo Allah ya gama wannan sallallahu alaihi wasallam. Amma ba zawara budurwa wanda ba auren kowa ba ne, cici take na kowa ne, shi mace ya zina da ita, shi fito ya ce ni ne na yi, ya yarda cikin shi ya yi, to ba ka da wani dalilin cewa kar a jinjira man uban, domin dalilin da zaka fada baka da shi. Yaro ba zai zama duk duniya tun da aka hace duniya ba taba haife yaro ba uba ba. Shi li'ani can kuma uba ne kubtare kansa da lensuwa, amma nan ya ce ni na yi cikin abin za ka fada cewa an daura ba daura wurin ba, ba daura wurin ba, sabau da aka yi to shi sabus ba daura wurin ba, shi sa aka ce a masa haddi. Rashin daura auren da zinan da suka yi shi sa a ce a masa bulara, sakamakon ke na bulara. Amma dan kuma ba Allah ya ce wala taziru wazratu wizra ukhra, a jinjira ma uban ikwai lafiyarsa ikwai da komai ya ci gadonsa. Kana gane wannan zance? Tambayi me dalili na? To malam bai bambancin wannan da wancan. Me wancan? Bambancin wancan mai aure mace mai aure misali da aka ce alwalar lifrash da shi kuma wannan da bai aure ba. Wancan alwalar lifrash wancan mata aure ce tana da dokanta daban. La'alla wanda yake dawa cikin nasa ba nasa ba ne. Tunda asali ga miji dama. Asalin ga mijin. Wal aslu cewa shi mijinta ne ya kamata da al asl na. La'alla kare yake yi ba cikin ba nasa ba ne. Na fata an gane tun da ya saddaita miji mai saddaita, kuma rufe kofa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin jahiliya abinda ake yi kenan. Mutum kana da kuyanga sadaka ana saddaita kuma wani zai shiga gonanka a taligima shawarar da firash wal akhir hajar. In kuma mutum ne yake tuhuma matansa ta yi zina to yi li'ani, a ja yi li'ani shi kubta da kansa da tsinuwa kafin ake tafi sha ko na yaro kuma ba uwa, a nan na ke jinjina yaro zuwa uwa. Amma mutum ya samu budurwa ya yi zina da ita ko cikin zance ne, shi daga baya fito ya ce shi ya yi, a kakkaba ma dan banza ya rike yaro ya kula da shi ya kula da lafiyansa kuma su ci gadon juna. Na fara kana gada zance wannan wanda ba aure kenan, wanda ba aure ba. Shi a ce ai zina ka yi don me aka jinjina ma dan. Ai zinan bai ce ga dokan zinan shine a masa haddi, a sar masa haddi bulara, a masu laifin zinan shine wancan. Amma yaro na za a je shi in ka ce ai uban zina yi uwan mitayi na zancen laifi ne. Zinan uban ya yi shi sa aka hana shi, uwan ita mitayi zinan uban zinan ma wata gyawo. Yanzu ka gan yarinya ba ta baka fuska ba, ita mai ta yi don me za a doko dan a bata ita. Kuna gane wannan? Kana gane zancen? Ba wani bulakashi na kare. Kaga ita ma zina ta yi, zina ta yi, she a doko yara a bata cewa ita ne ta cancanta a banta. Tuhuman da ake ma namiji shi wannan tuhuma ake masa shi ma ake mata ita ma. Ko haka ba ne? An kalci kenan ba na sikma.
nasi hadisi ya tabbata Buhari da Muslim da Masanid wani fada ina sallansa shi uwan ta kira shi yaki ya ce sallah ne da ko mahaifiyata zan ji shi mahaifiyanta ya mata addu'a cewa Allah ya sa shi kagin fuskan karuwa kafin ka mutu shi wata mace ba aure ba ne iri masu yawon nan shi kwanta a wajen cocinsa shi mai kiyo dabbobi ya zai zina da ita shi ta yi ciki ciki ya bayana cikin gari aka ce waye maki ciki ce wancan da yake cocin nan mai bota Allah mai wanda ya shi ne mu ciki ka san fagire ko haka yake so aka ce wa zuwa fagulluhu aka je aka dokko shi aka zo aka daka aka rushe masa wurin shi Allah ya masa irhama duba bangaren fa Allah ya masa irhama ya alwala da ya gama alwala ya ce tambayi yaro waye babanka da wannan mu'jiza ne fa shi ya gama alwala ya tsaka biya ce yaro waye babanka ya ce babana mai kiwo ne waye babanka sai matan ba mai aure ba ne wannan shine dalili qat'i ka gane yaran saboda haka macin da zina aka mata a duk da a ba wanda ya yi zina kula da yaro kula da shi ba a jefo yaro icin da shi su ci gadon juna kuma masa bulala mai kyau a raba su amma mai aure kuma mai aure ya zai dosu ba da dina doko idan ma waje ya ce ba na shi ba sai dai a yi sha'ili an ina to Allah saka alkhairi mala Thank you.